Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkamu da yammacin wannan rana ta Litinin da fatan mun wani lafiya ga kanin labaran da muke tafa da su. Gwamnatin Borno a Najeriya ta yi ikirarin mutuwar kaso 95 cikin 100 na mutanen da ke da aƙidar Boko Haram. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da ƙiba ta duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da ƙaruwar masu ajiye teɓa ba gaira ba sabar. Amurka ta buƙaci Isra'ila ta dakatar da lugudan wuta a Gaza. To kanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Gwamnatin jihar Borno ta yi gargadin cewa idan har gwamnatin tarayyar Najeriya ta aiwatar da shirin haɗe jami'ar sojoji da ke biyu da kwalejin horas da sojoji wato NDA wanda ke kunshe da rahoton kwamitin Oron Sanye, zai iya karfafa manufofin mayakan Boko Haram tare da karfafa ayyukansu a yankin. Wakilinmu Bilyamin Yusuf na dauke da rahoto a kai. Gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umar Zulum ya yi wa manema labarai bayani a Maiduguri cewa zaman jami'ar sojoji da ke biyu a yankin shine zai karfafa yaki da ta'addanci game da yakar manufofinsu da akidansu. Gwamnan ya kuma kara da cewa matuka haka haɗe jami'ar da kwalejin horar da sojoji wato NDA wadda ke Kaduna, ɗalibai da yawa za su rasa gurbin karatun da suka samu. Ƙungiyar Boko Haram na haramta karatun boko. Ina ganin rufe wannan jami'a da sojoji da ke biyu zai ba su damar cimma manufofinsu. Saboda haka ne muke roƙon gwamnatin tarayya da sake duba wannan batu na haɗe jami'ar sojoji da ke biyu da kwalejin horar da sojoji wato NDA. A wannan yankin biyu babu jami'a. Ɗalibai da ke baro yankunansu na zuwa Maiduguri domin karatun jami'a suna da matukar yawa. Masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi kamar Muhammad Idris na ganin mayar da jami'ar tsangaya a kwalejin horar da sojoji zai iya haifar da asarar guraben karatu da dubban ɗalibai da yanzu haka suke karatu a jami'ar. Sai a ɗauka a ce an maida shi karkashin NDA, ya an kashe North East, an kashe Borno, an kashe ɗalibai da ma'aikata. Su ma al'ummar wannan yankin sun nuna rashin jin daɗin su da wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Sale Umar Kiɗa, gaskiya mun ji ba daɗi kwarai da gaske, kuma abin bai mana daɗi ba, kasancewar muna murna cewa mun samu Federal University, an rage mana ɗawainiya zuwa University of Maiduguri mun samu ta wajen mu, yanzu kuma an canye kansilin da yawa, yanzu mutane za su rasa karatu. Yawanci masana da masharanta sun tofa albarkacin baki su kan wannan shiri na gwamnati, wadda a wani bangare aka aiwatar da rahoton kwamitin Orusanya, duk sun nemi a bar jami'a ga gashin kulawar ma'aikatar ilimi ta ƙasa. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, Arafa House. To har yanzu a jihar Borno da ke Najeriya ko kuma arewa maso gabashin kasar ta bayyana cewa kaso 95 cikin 100 na mutane masu aƙidar Boko Haram sun mutu ko kuma sun miƙa wuya a cewar gwamnatin kasar, wato gwamnatin jihar. Mabaiwa gwamnan jihar shawara kan lamarin tsaro Brigadier Janar Ishaq Abdullahi mai ritaya ne ya bayyana hakan a yanzu tawarsa da manema labarai a ranar Lahadin da ta gabata. To dangane da haka ne muka tuntubi Muhammad Sani Makiga, tsohon jami'in sojin kasar kuma masanin tsaro, wanda mana sharhi kamar haka. Hakikanin gaskiya ba sun mutu ba ne, wasu sun mutu amma adadin 95 cikin 100 ba mutuwa suka yi ba, sun kaurace ne, ba su cikin gari, amma dai muna iya cewa kashi 50 cikin sun mutu. Kididdigan mu ya nuna tsakanin kashi 90 zuwa 95 din ba su ainihin cikin Maiduguri, sun koma cikin jeji, a jeji suke rayuwarsu. Abinda muke ganewa yanzu gaskiya iya bincike mu abin da ya nuna mana kenan, waɗannan ainihin rikakkun 'yan ta'addan duka an kore su daga cikin gari sun koma jeji. Waɗanda suke cikin gari yanzu su ne masu ba su bayanai kan abubuwa da suke tafiya. In kuka duba kwanan ga kaga duk yawancin hare-hare da aka kakkabo su duka can wajajen ainihin Doron Baga, Lake Chad da sauransu, waɗannan to kaga yana nuna cewa lallai sun guje gari yanzu sun koma jeji, can suke ainihin kimshen su na waɗannan ta'addanci da kuma bayanai da suke samu daga ainihin masu ba su bayanai na sirri. Muhammad Sani Makiga, tsohon jami'in sojin Najeriya kuma masanin tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda tsananin yunwa da tsadar rayuwa yadda 'yan Najeriya ke fama da shi yake karuwa. Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniyar da ke binciken kwakwafkar rikicin Sudan, Farfesa Joy Ezailo, ita ce ta bayyana hakan a wata ziyara ta musamman da ta kai Najeriya. Farfesa Ezailo ta ce ko da fasa rumbun adana kayan abincin gwamnati yana da alaka ta kai tsaye da yunwa da kuma tsadar abinci da jama'a ke fama da shi. A ƙarshen makon jiya ne wasu matasa suka haɗa kai tare da fasa rumbun adana kayan abinci na gwamnati da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, bayan tare motocin abinci na manyan kamfanonin sarrafa kayan abinci suna kwashewa.
Shugabannin da'irori a jamhuriyar Nijar sun gudanar da wani taro a Difa da nufin tattauna yadda za a farfado da tsarin sassautawa da kuma tsaro a yankunan su. Manyan magadan garin sun gudanar da taron ne a garin Difa. Taron na bana wanda shine karo na 10, magadan garin 255 cikin 266 ne suka halarta. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa. Tsawon kwanaki 3 kenan ana tattaunawa akan batutuwa da dama waɗanda suka shafi da'irorin ƙasar Nijar, kama daga tattalin arziki, kiwon lafiya, tsaro da sauransu. Sama'ila Idi Ɗanbuzuwa shine sakataren ministan cikin gida kuma shi ya jagoranci buɗe taron, ya yi ƙarin bayani. Abin da ke tahe da mu shine kamar yadda kun ka sani, shugaban kasa a kowane lokaci yana cewa amana ne Allah ya ba mu, amana ne Allah ya ba duk wanda Allah ya ba gabaci a cikin kasan. A nasa jawabin, magajin garin Damagaram Alhaji Abdulrahman Balarabe ya ce akwai buƙatar haɗa kan jagororin ƙananan hukumomi, musamman a wannan lokaci da ƙasar Nijar ke neman hanyoyin cin gashin kanta. Dole ne mu da muke wato jagorancin kananan hukumomi mu san menene matsalolin da suka shahi talakawan mu, kuma menene abubuwan da suka kasance na Nijar ne wanda dan Nijar zai haɓaka shi ya bunƙasa shi saboda 'yan Nijar, wato tun daga bangaren noma zuwa bangaren kiwo da kuma sauran bangare daban-daban. Shi ma mataimakin shugaban kungiyar shugabannin kananan hukumomi na Nijar ya yi bayani akan gudunmuwar da wakilan al'umma za su bayar a wannan tafiya. Abin da zan tuna muku cewa su da'irori daman ma an yi su saboda kula ma talakawa, su ne ake ce ma iko wanda ke kusa da talakawa bisa